Production. Infarct on the beat. Ke zan bai wa zuciya ta kirke ashe soyayyar ki na yi riko ba sun zuciya. Soyayya kyakkyawa ko ganta mai tarbiya, na rike sanki zuciya ta ke ci daya, komai nawa naki ne mun zamto daya, ba ni shiri da wanda zai koshin gimbiya, ki nake kallo fara ta sayar indiya, kin shiga da zuciya kin yi kanainaya, ke ce wacce ke sakani na yau dariya, burina san ki ne ban miki yaudara, a idanuna ki duba sai ki ankara, ni da kwan san ki shi na ɗauka ki nake jira, ba ranar da za na sauke na tunzira, aure na da ke nake so kar na makara, a gida na za ki yi mini damin fura, soyayya ta gaske zan yi miki bajira, na tsaida kike kadai ce ba takura. Tuni san ki zuciyata ta ayyana, ke ce wacce ko a dangi zan bayyana, ina samu san ki ne kam zan adana, ke zan baiwa lokaci na kuwa ko'ina, yanda nake san ki komai zan cancana, in kawo gidan ku an sa mana rana, nake fata yar uwa, soyayyar mu ne da ke sai an jinjina, soyayya ta fi kyau yinta da gaskiya, duk wani sanda an kafa shi akan karya, bai ɗorewa zuwa gaba zai tarjiya, na duba so yana son mai tausayi, haka shi so ya fi son mai yin juriya, haka shi so ya fi son mai yin kwalliya, ke zan bai waso ki karɓa ki rike